Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya mana dawowa. Ga masu bibiyan mu bidiyon da aka yi na baya, darakta ya yi bayani cikakke tun daga akan abin da ya shafi tarihinsa, tarihin kamfani, abokanan hulɗa na kamfani da kuma abubuwan da kamfani yake kawo wa mutanensa wato hajarsa kenan, wanda shi ne ya sa ya zamana cewa ya sauƙaƙa abubuwansa ta yanda duk inda ka je ka dawo da insha Allahu za ka tabbatar cewa abun nan ba ka zaɓan tudun dare ba. To a wancan hirar da muka yi mun yi alƙawarin cewa insha Allahu za mu yi bayani akan wasu abubuwa guda uku. Na farko abin da ya shafi wanda yake da kadararsa kuma yake so ya siyar, saboda ana samun katsaniya, mutum ga shi Allah ya mishi arziki kuma yana so ya sayar da hajarsa amma sai a samu 'yan walawala da sauransu, ko kuma wanda shi ne yake neman haja zai siya amma yana ta ɗare-ɗare bai san ina ne zai je ba, hankalinsa a kwance. In mai siye ko mai siyarwa ya samu wurin da zai siyi kaya, to abu na ƙarshe shi ne ainihin wato abin da ya shafi takardun shaida ko documentation ko kuma certification. Insha Allahu ga darakta zai mana bayani dalla-dalla. Za mu fara da farko. Darakta, mutumin da yake da kadararsa kuma yake so ya siyar, shin zai iya zuwa kamfani ya ba wa kamfani ya ɗauki nauyin sayar masa da komai ya shafi farashi, ko kuma a'a shi ne zai kawo farashinsa, ko ya abu yake in dai mutum yana da haja yana so ya siyar? Alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. So kamar yadda ka ce kuma kamar yadda muka faɗa a baya, we deal in other landed properties, wanda mukan zama kamar dillalai, kalmar da aka fi amfani da ita a Hausa kenan, ko mu ce estate agent. Wannan service ɗin ma mukan ba da shi ga major partners ɗinmu da kuma other individual, duk wanda yake da interest ya zo ya yi mu'amala da mu. The only thing sai dai akwai ƙa'idoji da muke bi kafin mu ƙulla wannan alaƙa. Kamar yadda kai tambaya, idan misali aka ce akwai mamallakin wata kadara, kadarar nan ta gida ce ko ta gona ce ko ta shaguna ce, any dai landed property, mu from daga ɓangaren mu abin da muke fara establishing shi ne mu tabbatar da wannan gurin naka ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ma ba mu da direct access da kai, za mu yi ƙoƙarin mu yi establishing wannan, ko kuma ya zamana tsakanin the owner of the property da wanda ya kawo mana bai fi mutum ɗaya ba, we can even do in that. But first of all sai mun tabbatar da cewa gurin naka ne. Ta ya za a yi mu tabbatar da gurin naka ne? Shi ne ta certifying ɗin document ko verifying ɗin title document na wannan kadarar da ka kawo mana ka ce mu yi talla da kai. So wannan mataki na farko kenan. Sannan abu na biyu, idan ka kawo mana gurinka ka ce mu tallata ma ko mu siyar ma, shi ne akwai agreement da muke ƙoƙarin shiga tsakaninmu da kai, wanda kuma kowa sai ya tabbatar ya yi signing akan wannan agreement, dangane da abin da ya shafi farashi, dangane da abin da ya shafi commissions wanda za a ba wa kamfani ladan hidimar da ya ma na ƙoƙarin tallata ma gurinka ko siyar ma da gurinka. Wannan ka ga ta ɓangaren mai siyarwa kenan. Ta ɓangaren kuma mai siya, shi ma kamar yadda muka yi bayani a baya, muna da different products, different types of land, tun daga filaye, gidaje, gonaki, shaguna da dai sauransu. So idan ya zamana kana da interest kana so ka siya, so za mu bayyanar ma ko za mu gabatar ma da waɗannan available products ɗin da muke da shi, wanda kake ganin yana da interest a kai, za mu yi ƙoƙarin mu nuna maka shi a zahiri physically ka je ka gani. In ya yi ma based on the farashi da aka gaya ma, za mu ba ka account kamfani ka biya. All our transactions
in za ka yi payment da account ɗin kamfani muke, ba ma yin amfani da individuals accounts, sai dai ka biya directly cikin account ɗin kamfani. In ka yi making payment ɗinka za mu baka receipt, in an yi concluding everything za mu baka title document ɗinka. Title document kamar yadda muka faɗa a baya, tun daga kan certificate of occupancy, letter of grant, occupancy permit, local government certificate ko kuma certificate na kamfani, ya danganta da product ɗin da ka siya. So a taƙaice dai wannan shine abin da zan iya cewa. To darakta, kamar yadda ka yi magana na certificate ɗin nan, ka san a wancan hira da aka yi ta baya ka mana bayani cewa certificate ɗin shi kala-kala ne. Yanayin hajar da ka siya ita take bayyana irin certificate da za a baka, ko kuma in kai ne mai siyarwa certificate da za ka bayar. To wasu ka san wataƙila suna da halin amma ba su taɓa yin harkar ba, kuma suna da ra'ayi su yi harkar. To kaga wannan wani yana buƙatar ya samu ilimin abin ko da a taƙaice, saboda ya san kai tsaye ga ta inda zai fara, in har haka ta tabbata kuma ga abin da zai tsaya a kai. To ka ce akwai mataki na ƙaramar hukuma wato local government, akwai mataki na state wato jiha, akwai kuma mataki na federal government wato gwamnatin tarayya. To shin a nan yana nufin cewa idan filin ne ka siya a wajen gwamnati ko kuma a'a ka siya a wajen wani ne daban, filin yana wuri daban ne, za a ce wannan na abin da shafi federal government ne, ko kuma idan wurin ka siya a wajen gwamnatin jiha ne, ko kuma a wata jiha daban, shi zama da cewa za a buƙaci certificate na wannan jiha, kuma a wata ƙaramar hukuma ce ka siya a wajen gwamnati ko kuma ka siya a wajen wani ɗaiɗaiku, to za a ce wannan certificate ɗin da za a baka na ƙaramar hukuma ne. Ya zahirin abin yake? Okay, kamar yadda kai magana ko kai tambaya shine, kuma kamar yadda na faɗa a baya, dukkan ƙasa mallakin gwamnati ce, more especially gwamnatin jiha. Misali, akwai gidaje na Renew Hope, they are more related da federal government za mu ce, tunda sun haɗa da Federal Housing, Ministry of Federal Housing, ya haɗa da mortgage banks da kuma su waɗanda suke da quick shelter, wanda suka ɗauki nauyin sayar da su kamar Renew Hope. So kaga kamar wannan, you are more of dealing with abin da ya shafi na national level, na ƙasa gaba ɗaya. So in ka sai irin wannan kayan a gurinmu, ƙarshe title document inda za a baka CFO, sannan kuma za a baka wannan certificate of occupancy kamar yadda na ce. Sannan in ka dawo kamar ɓangaren government layout da kuma private layout, akwai government layout wanda gwamnati ce directly ta yi making provisions na wannan layout ɗin ko na wannan estate ɗin, takan ba da takardu, ya danganta da locations ɗin, takan ba da letter of grant most of the times, ko kuma ta ba da occupancy permit. So kowanne daga cikin waɗannan ya danganta da wanda ka siya. Sannan bayan government layout ɗin, akwai private layout wanda kamfanunuwa ne kamar kamfaninmu, za ka mallaki wani particular land ko farmland, za ka je kai making registrations a Ministry of Land, ta wannan state ɗin da kake da ita za a baka damar ka zo ka yanka plots ɗinka. So in ka yi wannan, su ma you can get letter of grant direct from the government, wanda duk wanda ya mallaki fili a gurinka za ka ba shi wannan letter of grant. Wannan kenan. Sannan in ka dawo ɓangaren local government, akwai some local settlement ko local environment or local communities da ake samun farmland a yanka ta. A wannan level ɗin kukan yi liaising da local government, su ba ku certificate, suka ba ku certificate, sannan ku zo ku yayyanka filayenku. In kuka yayyanka filayenku, kowa, duk wanda ya mallaki wannan filin yana da local government certificate.
yana da sha'awa yana da interest ya ƙara nemo state certificate shine zai je ya nemo da wannan local government certificate ɗin zai nemi letter of grant ɗinsa har zuwa kan certificate of occupancy. Masha Allah. To shi darakta idan misali mutum yana da certificate na shi local government ɗin, shin dole ne sai ya buƙaci ya samu na state government ko kuma a wannan na local government ɗin ya riga ya gamsar da shi? Kuma me fa'idan na neman na state government ɗin in dai kana da na local government da kuma rashin fa'idarsa? To gaskiya a wasu guraren especially mu a settlement ɗinmu na mataki na jiha a nan Kano, in kana da wannan certificate na local government in ba dai kana ganin lallai ya kamata ka mallaki na state ɗin ba, so ba sai ka je ka nemi takardun state ba. Wannan ma it will serve you, kuma ko ina zaka siyar da kayanka in ma legal issues ya taso you can present it there, kuma wannan zai tabbatar da kai ne mamallakin wannan gurin insha Allah. Darakta kayi magana akan fa'ida da rashin fa'ida. You know, ka san a kowace mu'amala ta kasuwanci ba a rasa maybe wani lokacin dispute ya shigo maybe tsakanin kai da other partners. Dispute kaman sa'insa kenan? Sa'insa ko wani rikici ya taso tsakanin kai da wani abokin mu'amala ko kuma wani customer naka. So in case of dispute at all level dai, ko certificate na local government ko na state ko waye, ko ina ka je in dai kai ne da gaskiya ba wani problem da zaka samu gaskiya. So ni to me da local government certificate in daman gurin at local level aka yanka shi, da grant da certificate of occupancy in private layout ne suka yi wanda suke making provision ko suka bada takardar mallaka a matsayin letter of grant, ko kuma state layout ne da suka bada wannan abun, duk ina ganin is okay, ba wani problem matsayin su ɗaya. To masha Allah. Kamar waɗanda su suna da buƙata ko kuma suna da sha'awa su yi wannan harka ta real estate, amma su saboda yanayin ayyuka ko kuma nisa ba su da damar su zo, sun za su iya ƙulla alaƙa da kamfani daga inda suke kuma su yi harka a siya a siyar, ko kuma dole dai suna buƙatar su zo ƙafa da ƙafa ko ido da ido a yi harka? Yes, ai yanzu ka san we are in global village ake cewa ko, duniya kusan a tafin hannu take. Kuma kamar yadda na yi ma bayani tun farko, our basement ɗinmu shine trust, ko ba haka ba? Duk wata mu'amala da zamu ƙulla da abokin hulɗarmu mukan yi ta ne based on that trust. Ba wannan kuma wanda shine babban jarinmu a kasancewar tsawon lokaci da aka ɗauka ana mu'amala da mutane, kuma cikin ikon Allah wannan trust ɗin ita ce take ko da yaushe take sa abubuwan mu suke ƙara bunƙasa. So a taƙaice dai abin da zan ce ma, ba wai dole sai ka zama present a kamfani ba. Akwai hanyoyi da yawa da zaka iya contacting ɗin kamfani, wanda kuma ta wannan hanyoyin za a iya ƙulla kowace irin mu'amala ce da kai insha Allah, tunda dai akwai procedures, laid down procedures wanda in an bi ba za a samu matsala ba. To kenan darakta yanzu kana shaidanta da kuma yi mutane albishir cewa wanda yake da hajarsa yake so ya siyar zai iya tuntuɓar kamfani ya tsaya masa wajen siyarwa, neman kwastoma akan wannan ƙa'idodi da aka shimfiɗa na kamfani, ko kuma wanda yake buƙatar siya amma bai san ta ina zai fara ba, kuma za a yi siya gun da yake ingantacce ne, genuine ne, shi ma ga mafita. Kuma an gama harka ta ƙullu, takardu mutum yana tantama, to ga tsari yadda ake bi na takardu, da tsari na doka mutum ya mallaka ba tare da ya fuskanci wani ƙalubale ko barazana ba. Sosai. In ya zo zai sake siyarwa ko kuma yana buƙatar siya ba shi da matsala. Darakta kana yawan ambaton Renew Hope, an ce wani sabon tsari da
shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zo da shi. Tsarin nan shi menene Renew Hope ɗin nan? A taƙaice za ka iya faɗa mana shi me ya ƙunsa ne, saboda wasu na ganin kamar iya wasu 'yan tsirarin mutane aka ware waɗanda suke da wasu abubuwa na musamman ko daga wani yanki na musamman, ko kuma dai meye gaskiyar magana? So alhamdulillah, a taƙaice dai in kai maganar Renew Hope wani initiative ne da federal government ƙarƙashin jagorancin President Bola Ahmed Tinubu ta kawo a duk 36 to 30 har Abuja 37 states na Najeriya, wanda mu dai a kusa-kusa muna ganin wannan initiative ɗin shine wanda za mu iya cewa aka samu shugaba guda ɗaya ya making provision na gina gidaje daga 1000, 2000 har zuwa sama a kowane state. To darakta, an ce laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro insha Allah mun muku alƙawari a bidiyo na gaba za ku cikakken bayanin wannan tsari na Renew Hope wanda shugaban ƙasa ya kawo, wanda kuma mutane za su iya mallaka da tsarin mallaka. Za ku ji cikakken bayani insha Allah. Laifin daɗi ƙarewa. Darakta za ka iya sallama da masu kallo da saurare kafin haɗuwarmu na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.